shi da babbar niyya, shi so in har za ka yi tabbas ba a jin kunya. So ta makar ajali yake in har zai shige kashi, so baya jin bari yanzu zai fi su idan ka mai so mai san kushe yanzu zai tsane ka. Shi so baya duba karanta ko girman ka, shi so na gaskiya babu kuɗi ba ruwansa da buka. Cutar so maganin ta sama abin da ta shuka. Shi kwarashi na masoyiya wuce ɗauri ko da sarka, wani ya zauce wanda kushi sai ya sa doka. Ni kwabar sauna ina zauna na cinota, sai na ji na zama tamkar sarki ko magana gunta. Ya maganar so kauna kalma zan furta, yanzu na sato zuciya gun wacce gunta na furta. Komai ne shiri na yi zan yi zanzar kaunarta, ya ki taho nan ba ni ruwan kauna gunki na furta. Ni a fagen so ba da kunci kuma ba ni nadama, abin na samu fari na masoyi ba shi salama. Alkhairi in an maka zai fi dacewa da karama, mu ba kun je na fada so san babu nadama. Shi mara gaskiya in aka gano kyarma zai kama, Allah roko na a gare ka kullum kar na yi nadama. Mai sauna san ba ta kaudi kuma ba ta bilanda, sannan ba ta gudun makaranta kuma za ta da hada. Jirgin sanki a yau da shige kuma ya sauke na amfana, ita kaɗai na fi so a cikin 'yan mata kuma ba ta da ganda. Cutar yara ta fiye zafi a kira ta da kyanda, in harfin soyayya daɗi sai an samar da. Ta yi ado ta fesa turare ta sa shadda, ba ni zuma mai ƙauna ta zo mata ki aje tsada. Ko laifi kai yau a makaranta ni ke ɗauka, dan ni samsam ba na bukatar wani ya dauke ka. Mai suna ka kira ni amarya in ji gare ka, so na ka ya fi ciki har farko da jini har soka. Kundin so a cikin sa na buɗe sirrin soyayyar ka, ka sha yau na yi alfahari zan san soyayyar ka. Shi kuma sauyi baya nisa an markabi da shi, ashe kibiyar to ta tsini ba ne mamashi. Shi so in har kai masa zamba to ka ɗau bashi, shi so in har ya tsanani kwarai sai an saki shi. Shi so in har an yi suna cin wata ran zai tashi, sai mu rike haƙuri ga masoya za mu sarri bar shi. Masoyi na Allah ku yaban na gode Allah, kauna ta sa cikin raina ko ba shi da hala. Tabbas na dace da masoyi ba shi da illa, kauna ta ci cikin raina Allah ya kwalla. Zo a gare ni kaman fara'a in baka ta kulla, soyayya muka kulla Allah ba ruwan mu da daula. Da soyayyar da an kai dan kuɗi ta haɗu da illa, soyayya wata sunna ce wata kuma farilla. Ko mutuwa da za ta ji da ta ɗauke dukkanmu, domin ma in ta bar ɗai to ba mai morar mu, domin kuma mu fahimta da jini da kusanci namu. Allah muka sanya duk mamace lokaci ɗaya duk junanmu, a duniya ba rana ta bakin ciki sai ranar rabuwar mu. Mun haɗa kawunan mu ko zai waya a jiya sirrin mu, ko Juliet Romeo kuka ɗauko haka za ku zubar mu. Wani sunan zai yi mana komai tun da ya haɗa mu, tumana rasu ya zama cin mu shan mahaifurcin mu. Allah roƙo a gare ka muke ka zare junan mu. Kallon samari za ka ga haske ka ga baiwar Allah, taurari na canjin haske kuma ba su da illa. Mun daga hannu mun yi du'a'i sai mu gode Allah, domin shi ya yi salamu da masoya jumla. Ni a guri na ban da madoki ta bakar bulala, sai jirgin so ne na masoya za mu je mu shilla. Kundin so a cikinsa akwai tsantsar soyayya, kundin so a cikinsa akwai tarihin soyayya. Kundin so inda aka buɗe sirrin soyayya, kundin so nazari ne duk kakan soyayya. Kundin so shi ya nuna min hanyar yin soyayya, kundin so shi ke ban shawara a fagen soyayya. Kundin so gurbi na aji sirrin soyayya.